yarinyar da za a bari ta je jami'a lalle iyayenta su tabbatar da ingancin addininta da tsoron Allahnta da kamewanta. Duk yarinyar da kika ga mai gagagaga da rawar kai da fitina da jaraba, maza maza tattara ta ki kai ta gidan miji kafin ta baki kunya. Dan wasu 'ya'yan iyayensu sun yi da na sani da suka bari da neman ilimi suka kai su jami'a da sunan karatu, kafin ta gama jami'an nan ta lalace, ta san maza sun santa, an kai ta gidan miji, aure ya gagara saboda ta saba da maza, tana ta waya da maza, tana ta mu'amala da maza. Laifin wa? Laifin iyayenta da suka batta idanta ya bude a waje, har ta ɗanɗana wani abu na fasadi da barna ta ji daɗinsa. Aure ko bai zai hana ta wannan abun ba, sai mai tsoron Allah. Da haka lallai kar a je wajen neman gira a rasa ido. Bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne. Kada wata uwa ta kuskura matukar ta fahimci yadda tana da fitina. Ku iyaye mata, ku kun fi ni sani, in yarinya mai fitina ce kina iya ganewa. Akwai yarinya mai kamewa, mai mutunci, mai kunya, mai tsoron Allah, mai ibada. Wannan baki da damuwa, baki da matsala dan kin tura ta yi karatun jami'a, ta samu digiri ko masa digiri ta samu, saboda kin san ko kina kabari ba za ta kunyata ki ba. Amma wallahi wasu 'ya'yan suna jawo iyayensu masifa da bala'i, su haifarwa da 'ya'yansu da jikokinsu da tattabakunansu fitina, a zo a gaje su a gaji sharri. Na haka ya ku iyayena mata, daga cikin abin da zai inganta rayuwarku shine ilimi, yin karatu.